Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Idan har yau ka fara shigowa, sai ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar kararrawa domin sani da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa, Lilin Baba ya danƙara wa amaryarsa saki 3. Domin jin ta aka haihu a ragaya, ku biyo mu nan da ba da daɗewa ba domin ku ji cikakken batu. Amma kafin nan, za mu so ka fara da danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora. Idan har yau ka fara shigowa kenan. Idan kuma dama tun can kai ma abocin shigowa ne, sai ka danna mana like, ka haɗa da yi mana share, sannan ka yi mana comment. Kar ki manta, yin comment ɗinku a gare mu shi ne zai tabbatar mana da menene ra'ayinku a dangane da wannan bidiyon. Wata jita-jita ta ɓalle daga wasu gurare, duk da jita-jitar ta kasance ta fito daga guri ne mai rauni, cewa Lilin Baba ya saki amaryarsa. Sai dai kamar yadda kuka sani, gidan tibin nan namu yana bi saƙo da lungu domin ya ga ya binciko muku gaskiya. Mun tuntuɓi ta bakin Lilin Baba, sai dai abin da Lilin Baba ya faɗa mana shine cewa har yanzu yana nan tare da matarsa, kuma babu abin da zai sa ya sake ta domin auren soyayya suka. Da haka muka kawo muku ƙarshen wannan tattaunawa. Kar ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Arewa Plus.